Assalamu alaikum, barkan ka shigowa wannan gida mai albarka mai suna kundin Kannywood. Da fatan ka ji daɗin shigowa wannan gida, da maka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora. Mun gode. Yau shirin namu zai tafi ne akan babban jarumin na namu na Kannywood, wato alinuhu. Shi dai wannan shahararren jarumi wato alinuhu, kowa ya sanya shura a harkar fim. Babban mai ɗaukar nauyin fim ne kuma babban jarumi wanda muka so mu tattaunawa da mu da shi, amma hakan ya ci tura. Wanda hakan ya sa ya mana text message, ya turo mana saƙo, ma'ana ya turo mana saƙonnin ban haƙuri da wannan rashin tattaunawa da muka yi da shi. Abinda ya turo mana a cikin text message ɗin nasa ya da ban haƙuri da mutane suke ganin wannan babban al'amari da sarki alinuhu yake da shi, wanda shi kuma suna ɗaukarsa mai girman kai, wanda ya bayyana mana cewa wannan abu da suke zato da shi kwata-kwata ba haka yake ba, kawai dai ikon Allah ne. Wanda ya ƙara da cewa abun yana matuƙar damun shi, ana yawan cewa wai sarki alinuhu baya son jama'a, ga girman kai, ga ɗaga kai kamar wani sarki. Wanda ya bayyana mana ya ce yana jin matuƙar haushin abu, wanda wani ne zai zo ya bashi labari bai zo ya gani da idonsa ba. Sai muka ƙara mai da wata tambaya, ma'ana maganar cewa da ake wai ana jin suna rigima da Prince Adam Izzo, wanda ya bayyana mana cewa ga duk sharrin maƙiya ne, wannan abu da ake laƙaba su da shi kwata-kwata babu shi a tsakaninsu, suna nan zaune lafiya kamar yadda kowa yake. A saƙonsa na ƙarshe da ya turo ya ce masu ƙara wa gishiri miya, wanda ba a yi ba suke kaya anyi yan kunji-kunji ba laifinsu ba ne, wa'inda suke yarda da abin da aka gaya, ma'ana wa'inda za su gani a social media su zo su gaya wannan wani gaya wancan, su suke da laifi. Ya ƙara da fatan alkhairi ga masoya, Allah ƙara danƙon zumunci, amin. Mu ma sarki alinuhu mu gode da wannan abu da kai mana na alkhairi. Wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, taimaka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora. Mun gode da haka.